أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى وهدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan haɗu cikin wannan littafi, cikin wannan masallaci saboda karatu cikin wannan littafi na Ihya'ussunah wa Ikmadul na Shehun Malami Almarhum Ibnu Fodi, Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. Wannan zama shine zama na 21. A yau kuma muna daren 8 ga watan 9 hijira miladiya 2023 a bisa kaddarawa, wadda ya zo daidai da daren 22 ga watan safar hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina shekara 1445, wadda a daidai wannan lokaci kafin mu ci gaba da karatu muke gabatar da ta'aziyarmu na rasuwar babban malaminmu a Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ta'ala ya karbi ayyukansa, Allah ya kyautata bayansa, Allah maɗaukakin sarki ya sanya dukkan abin da ya aikata cikin mizanin aikinsa, ayyukansa da ya aikata na wa'azuzzuka, ayyukansa da ya aikata na sulhu, ayyukansa da ya aikata na shiryar da mutane, ayyukansa da ya aikata hakanan dai. Malam Giro Argungu mutum ne wadda gashi nan dai a bisa zahiri idan ka gan shi sai ka ga kamar ya gajiya, amma idan wani abu ya haɗa ku na ko kwamiti ko tafiya, abin sai ya baka mamaki. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa wadda ni na rasa yadda za a yi domin a daidaita wannan lamari, amma Allah maɗaukakin sarki ya bai wannan bawan Allah hikima. A lokacin da ake bai alhazai irin travelers check din nan in suka je aikin hajji, to idan sukan je su canza waɗannan travelers check din a banki. Kowane check guda ɗaya yana a madadin girman kuɗi ne, za a baka wani kamar riyal ɗaya ne, za ka ga in ka kai to riyal ɗayan za a baka.
za ka ga wani riyal 1000 ne to shi ɗin za a baka, in ka kai wani za ka ga riyal 500 ne to shi ɗin za a baka. Ba za ka kai guda ɗaya riyal 500 sannan a ɗauki riyal 100 guda 5 a baka ba, a'a gwargwadon abin da ka kai gwargwadon abin da za a baka. Alhazanmu sun je na Taraba, to mu ɗalibai dama abin da muke yi mu taimaka wa alhazai shine yana daga cikin wannan a lokacin da ake ba su travelers check shine su tara mana mu je mu nema musu canji. Na tafi domin nemawa su waɗanda suka iya bani, sai muka shiga layi da waɗansu dab da za a tafi sallah, sai mutanen bankin suka zo suka ce to yanzu a tara kuɗin wuri guda, idan aka tara wuri guda sai a tura musu, kowa a rubuta daidai abin da ya kawo. Alhamdulillahi, Allah ya taimake ni, mun kai mutum 20 a wurin, aka karbi kudinmu, kowa abin da ya kawo na haddace, in na gan shi zan iya tuna abin da ya bayar. A har na ɗauki takardar zan kai, kamar wani ne ya ce mini dawo, sai na ɗauki wayata, sai na ɗauki hoton takardar, sai na kai takardar ciki, muka je muka yi sallah muka dawo. Da aka zo kowa in aka kira sunansa sai a je gwargwadon abin da yake gaban sunansa gwargwadon kuɗi da za a bashi. Wata mata sai aka bata riyal 1, aka bata riyal 5, aka bata riyal 10, aka bata riyal 100, aka bata riyal 500, shikenan. Shi yaron da ya jagorance su suka je bankin, sai suka je suka kama shi, su schedule officers din suka kama shi, suka hau da shi bene, suka ce idan bai amsa akan shi ya kashe kudin matan nan ba, za a sako shi daga sama ya faɗo ƙasa ya mutu. Ya amsa akan cewa shi ne. Aka kwace dukkan abin da ya je da shi, duk wani abu wadda ya je da shi na guzurinsa aka karba, sannan mutane suka irin masa a ware haka, ba wadda yake mu'amala da shi, ka fatanin mutanen an sauke su ne a burju Utair. Ana cikin haka an yi kwana 2 zuwa 3, me ya kai ni wannan wuri, yaronsa ya ganni. Can ina cikin mota ban sauka ba, na ga mutum yana bin mota a guje. Na tsaya, na ce mai mota ya tsaya, na fita, ina fita ya cakkome rigana ya ce yau sai ka fidda ni. Na ce me ya faru? Ya ce ba tare da kai muka je aka karbi canji ba. Na ce kwarai tare da ni ne. Ya ce to ga abin da aka faɗa, ga abin da aka faɗa, amma kowane bayan sallan isha Sheikh Gero Argungu yana tara mu mutanen Kebbi ya mana nasiha, sannan kuma ya nuna mana yadda za mu bi mu yi ayyukanmu na ibada. Saboda haka abin da nake so da kai ka zo sai ka gaya masa. Na ce a malam ya san ni, ba wani damuwa, yana gani na zai kira sunana, karka damu. Ya ce a'a bana. Na ce a'a tun da ka gaya mini kai zan zo insha Allah ta'ala. Na zo, ina zuwa na samu ko ya tara su, yana gani na ya kira sunana da sunan jahata. Ya ce yaya jami'atul islamiyya? Na ce lafiya kalau. Ya ce yaya yau kuma a Kebbi? Na ce akaramakallahu na zo wurinka ne. Ya ce to me ke faruwa? Na ce akaramakallahu akan maganan wani saurayi ne a nan. Waɗancan schedule officers suka tashi suka ce a'a kar ka yi maganan wannan, ai wannan maci amana ne. Na ce a'a dakata,
menene hujjarka na cewa maci amana ne? Sai ce ai kudin matan nan ne, matar ta tashi ta taso, ya ce ai an ba ta kudinta kaza kaza kaza, amma kuma ya je ya canza a wurin canji. Sai na ce musu ni aka tara wa kudin a wurin canji, don haka shi yaron nan shi ma ni ya baiwa kudinsa, ita ma matan nan ni ta baiwa kudinta. Na ce ki dube ni da kyau, ko ba ni ne kika baiwa kudin ba? Ta ce kai na baiwa kudin. Na ce to shi yaron nan da ya zo da ke yaya aka yi, shi ya karbi kudinki ko shi ya baki kudi? Ta ce a wannan schedule officer shi ya bani kudi. Na ce to kin bani kudinki a cikin envelope, kai ka karbi envelope dinta? Ya ce a'a bai karbi envelope dinta ba. Na ce ai kin bani envelope ne, cewa na yi ki bude envelope, ko ba haka aka yi ba? Ta ce eh. Na ce da na ce ki bude envelope kin fidda kudi? Ta ce me na gaya miki? Ta ce ka ce mini yaya aka yi guzuri na kaɗan in koma in tambayi schedule officer na, watakila an yi kuskure. Na ce na faɗi haka? Ta ce eh. Na ce nawa kika bani? Ta ce akwai wani takarda haka mai kaza kaza. Na ce to dakata, sai na fidda kuɗi a aljihuna. Na ce, ta ce wa irin wannan na ajiye. Guda nawa? Ta ce ɗaya. Da kuma wanne? Ta ce da irin wannan na ajiye. Da kuma wanne? Da irin wannan. Da kuma wanne? Ta faɗe su. Na ce bayan waɗannan akwai wasu? Ta ce a. Na ce waɗannan kawai kika bayar. Schedule officer ya ce ba haka ba. Na ce na ɗauki hoton saboda tsoron abin da zai kai kawo, domin na ji tsoro na ga kuɗin da ta kawo bai kai na kowa ba. Ga hoton nan na bai malam ya gani. Sai aka ce to ai an duki yaron nan an kai shi saman bene, an ce in bai faɗi kaza ba za a jefa shi. Na ce kun ci zalinsa, yaron nan bai taɓa kuɗinta ba, shi dai ɗan Kebbi ne, ita ma 'yar Kebbi, shi kenan. Amma kuɗi ni aka bawa, ga sunan. Mutum sai ya zo da kuɗinsa kafin ya bani, sai in ɗauke shi hoto, saboda tsoron irin wannan abin. Dan an saba yi yau da gobe, muna jin tsoro kar a je wani abu mai kama da wannan ya faru. Tana rike da kayanta, na ɗauke ta hoto. Takardar da aka bayar muka ɗauka, na ɗauki hotonsa na kai. Schedule officer ka bincika list ɗinka, akwai inda aka yi missing, kuɗin matan nan yana wurinka. Shi yaron nan waye karɓi kuɗinsa? Aka ce schedule officer. Muka ce to ka ba shi kudinsa, ka ba shi kudinsa. Malam ya ce to yanzu abin da za a yi, tun da ka yi shiru baka amsa ba, to mu kuma za mu yi addu'a. Za mu ce duk wadda ke da hannu a cikin walakanta waɗannan mutane guda biyu, da wannan mata da wannan, za mu yi addu'a Allah ya walakanta shi. Ya ce wannan magana ita ce kawai. Ya ce malam ina da magana. Ya ce ba ni da magana da kai sai an tashi. To hikimar da na gani a nan ita ce, tun da shi shugaba ne, malam ya ƙi ya saurare shi a wurin. An fahimce ni? Domin zai zama bayi da kima a idon mutane. Malam ya ce ba ni da magana da kai sai mun tashi. Bayan ya ce zauna, ni in zauna, na zauna. Sai da aka tashi ya kira schedule officer. Ya ce je ka bincika, kun saba cuwa-cuwa, yaron nan bai muku komi ba, kun zalunce shi, idan bai yafe muku ba sai Allah ta'ala ya kama ku. Yaro ya ta kuka, aka sake tara mutane, aka wanke yaron nan yadda aka bata shi a da, aka ba shi kudinsa. Sannan malam ya ce kai ka bata kudinta, kudi yana wurinka, kudade suna wurinka. Na ƙi ne na fallasa ka a idon mutane domin mutuncin kai ya saura a idanunsu, amma ka sani ni da kai, na sani ka sani, kuɗaɗe na wurinka, ka ba matan nan kuɗinta. Har aka gama aikin hajji ban ji wani abu ya sake tasowa ba, kenan ya gane cewa abin da ya take ta tashi. Ina fata na fahimta. To malam ya jima yana irin waɗannan abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya saka maka masa da alkhairi, sannan Allah ya ji kanshi da rahama,
Allah ta'ala ya kai haske kabarinsa, Allah maɗaukakin sarki ya kyautata bayansa, Allah karka fitine mu bayansa. Za mu ɗora akan albabun rabi' babi na 4 fi bayani ɗariƙi sunnatil muhammadiyya, a cikin bayanin hanyar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sunnar annabi ɗin ma fi babil imani, a cikin babin imani, wa bayani ma a hadasahun nasu fihi, da kuma bayanin abin da mutane suka farar a cikin babin imani, minal bida'i shaitaniya, na daga bid'an shaitaniya, na daga bid'a wato na shaidan, wadda ya zo daga shaidan, abinda babu shi, babu alamansa, babu shi cikin addini, an ɗauko shi kawai an ce wannan abin imani ne, dole mutane su yi imani da shi. Abinda kawai ya kamata mutane su ɗauka shi ne su yi ƙoƙari duk abinda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to wannan abin ya kamata a ɗauka a tafi a kansa. Yadda Allah maɗaukakin sarki ya fassara waɗansu wato al'amura nashi, a fassara masa su yadda shi ya fassara kayansa da kansa. Yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kansa, to a siffanta shi da irin siffar da ya siffanta kansa da shi. Yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta manzon Allah ya siffanta Allah maɗaukakin sarki, to a siffanta shi da irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi. A daina ɗaukan waɗansu abubuwa a ce saboda za a gyara. Duk abin da ka ce za ka gyara, baka kai annabi sallallahu alaihi wasallam faɗan irin yadda abin yake ba. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki umurtan mu yayi mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda za mu yi abin da ya shafi ibada, dole ne mu bi hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Abu na farko malam ya ce tariqus sunnati fi babil imani, hanyar sunna cikin babin imani. Hanyar sunna cikin babin imani. Menene sunna ya tabbatar a cikin babin imani? Domin da yawa daga cikin mutane wato suna ganin waɗansu abin kamar imani ne, ba su san cewa wani abin ƙetare iyaka suke yi ba. Suna gani kamar ƙetare iya wato daidai suke faɗi, ba su sani ba ƙetare iyaka suka yi. Malam ya ce amma tariqus sunnatil muhammadiyya fi babil iman, amma ka sani hanyar sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a babin imani, fahuwa shine an ya'khudha kullu mu'minin aqidatahu min alqur'ani alazimi. Abu na farko shine kowane mumini ya ɗauki aqidarsa daga alqur'ani mai girma, ya ɗauki aqidarsa daga alƙur'ani mai girma. Saboda mai idillahu ta'ala asbata jami'a qawaidil imani fil qur'ani, domin Allah maɗaukakin sarki shine wadda ya tabbatar da ƙa'idojin imani gaba ɗayansu a cikin alƙur'ani mai girma. Babu wani abu wadda aka rage face sai yana cikin alƙur'ani mai girma. Abinda baka gane bane sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta fassara maka. Amma sauran lamura gaba ɗayansu suna cikin alƙur'ani mai girma. Sannan malam ya ce wal ƙur'anu mutawatirun qat'iyyun, alƙur'ani mai girma mutawatirun, wato ya zo ne, abu na farko tawatara nuzuluhu, abu na farko Allah maɗaukakin sarki wato ya sanya shi a lauhil mahfuz. Bayan nan ya umurci mala'iku, ko ya umurci mala'ika Jibrilu ya ɗauko shi ɗungurungum ɗinsa, ya ajiye shi wato fis sama'id duniya, a baitul izza fis sama'id duniya. Sannan bayan nan Allah ta'ala ya umurci mala'ika Jibrilu ya yi ta ɗauka kaɗan
daidai gwargwadon bukatan bayi yana kawowa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa alkur'ani mai girma, wato aya ta ƙarshe mala'ika jibrilu ya sauko da ita zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ya sauko, babu wani wadda ya temfarin da alkur'ani mai girma, ballantana a ce mala'ika jibrilu lokacin da ya ɗauke shi yana zuwa da shi ya biya wurin wani, sannan kuma wani ya yi temfarin da shi ko ya ƙara ko ya rage, babu. Allah maɗaukakin sarki shi ne ya yabi mala'ika jibrilu ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ce shi ɗin nan amintacce ne, sannan ma'abocin ƙarfi ne. In aka aike shi yana kawo, wato babu wadda ya isa ya tare shi cikin mala'ikun gaba ɗaya, babu wadda ya isa ya tare shi, ballantana kuma wata halitta. Malamai suna cewa mala'ika jibrilu yana da wato hawa a cikin fuka-fukansa har hawa 7. Fuffuge ɗaya daga cikin fuka-fukansa, idan wato a bisa halittarsa ta asali, in aka ɗauke shi aka ɗora a doron duniya ba yi da wurin zama a duniya. Ba yi da inda zai zauna a duniya. Bisa asalin halittarsa, in aka ɗauka aka ajiye a ƙwaryan duniya, to duniyar wato ba za ta yi ɗaukansa ba yi da wurin zama. To wannan shi ke kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ya kawo, annabi sallallahu alaihi wasallam ƙoƙari yake yi, idan mala'ika jibrilu ya kawo masa alƙur'ani mai girma yana sauri shi ma domin ya haddace. Mala'ika jibrilu yana karantawa, Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Mu aikin mu ne idan mala'ika jibrilu ya kawo maka, mu tara ma shi a zuciyarka, sannan mu koya ma karatunsa, yadda za ka faɗe shi, yadda za ka karanta shi, mu koya ma shi, ba wani damuwa, ka saurara kawai, naka saurare ne. To alƙur'ani mai girma ya sauka, sannan Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, inda yake cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Allah maɗaukakin sarki ya ce la ya'tihi al-batilu, barna baya zuwa wa alƙur'ani mai girma, gaba gare shi da baya gare shi. Saukakke ne daga Allah maɗaukakin sarki, mai yawan hikima, mai yawan godiya. Saukakke ne daga gare shi, don haka ya tsare kayansa. Babu wadda ya isa ya ce wai zai zo ya yi mai, ya kawo wani abu cikin alkur'ani mai girma. Don haka duk abin da kake nema yana ciki. In ka ga baka samu ba to baka sani ba. Wata wato mai tuya gurasa da ta ji haka sai ta zo ta samu wasu daga cikin sahabbai ta ce, to tunda kun ce komi yana cikin ƙur'ani, wato a gaya mini, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu, afwan, an ce duk komi na cikin alƙur'ani, to a gaya mini buhun alkama ɗaya gurasa nawa zai fitar, ƙwarar gurasa nawa zai fitar. Tunda an ce komi, duk abin da ka sani a duniya yana nan a alƙur'ani mai girma, ta haka a gaya mata. Ita dai ta sani, tunda ta fara aikin nan ba tun yau ba, tana yi, ta sani buhu mai tozo zai iya fidda kaza, wadda bai da tozo zai iya fidda kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira wata mai tuya gurasa, ta ce a ƙur'ani take so, ta ce, ya ce ba damuwa a kira ta, aka kira ta. Ya ce buhu kamar kaza zai fidda gurasa nawa, ta ce in buhu mai kama kaza ne zai fidda ƙwarar gurasa kaza, idan aka rage hannu zai fidda kaza, in aka yi kaza zai fidda kaza. Ya ce mata to kin ji? Ta ce ai alƙur'ani nake so a faɗa.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma abota sani in ko ba ku sani ba. Ba zo mata da shi ba, an zo mata da shi, saboda haka yana nan a cikin alkur'ani mai girma. Wa asbata tilkal qawaid bi qawlihi, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da waɗannan ka'idoji na imani da faɗinsa, walakinnal birra, nagarta ita ce man amana billahi, wadda ya kasance da nagarta a rayuwansa, wadda ya kasance da nagarta a ibadansa, wadda ya kasance da nagarta a cikin dukkan harkokinsa, shine wa man amana billahi, wadda ya imani da Allah wal yawmil akhiri, yayi imani da ranar lahira, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, da annabawa da Allah madaukakin sarki ya saukar. Waɗannan su ne. Idan muka koma malaman tauhidi yadda suke kawo rukunan imani, ba mu kawo su ba. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri, sannan ɗaya yana zuwa a gaba a wata ayar. Ina fata ana fahimta. Wa asbatal qadara, sannan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wato ƙaddara idan za ta kasance da kai, in za ta kasance da kai, ya tabbatar da ita da faɗinsa inna kulla shay'in khalaqanahu bi qadar, lalle kowane abu mun halicce shi wato da ƙaddara. Ƙaddarar da ta sa ka zo duniya, Allah ta'ala ya nufi za a halicce ka, amma ya ƙaddari sai ka zo ta ƙarƙashin wato auren wane da wance. Ina fata na fahimta, a ƙarƙashin ƙabila kaza, haka Allah ya ƙaddara, baka isa ka canza ba. An fahimce ni? Yadda Allah ta'ala ya ƙaddara ni zan fito cikin Fulani, haka kai Allah ta'ala ya ƙaddara za ka fito cikin Kanuri, shi kuma haka Allah ya ƙaddara zai fito cikin Mumiyawa, shi wancan haka Allah ya ƙaddara zai fito cikin Anyamurai, haka wancan Allah ya ƙaddara zai fito cikin Larabawa. Haka duniyan nan kabba wadda ya isa mai ya canza, amma abin da ake bukata ni na zanna kwarai, kai ka zanna kwarai, shi ya zanna kwarai, su zanna kwarai, gaba ɗaya mu haɗu akan aiki na kwarai domin shiga gidan nan da aka tanadar wa masu aikin kwarai. Allah ya sa muna ciki, wannan shi ake bukata. Amma dai kaddara Allah maɗaukakin sarki ya riga ya kaddara ta, babu yadda na iya, ba yadda ka iya, ba za ka canza ba, ba zan canza ba. Ba za ka canza ba, ba zan canza ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sannan bal innahu ta'ala asbata jami'a usul ad-din fil qur'ani, kai sani ma cewa dukkan wani asali, duk wani abu na asalin addini Allah ta'ala ya tabbatar da shi a cikin alqur'ani mai girma. Ilahiyatiha, duk abin da ya shafi ayyukan Allah maɗaukakin sarki, wa nabawiyatiha, da kuma aikan da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma annabawa, wa sam'iyatiha, da duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kansa shi ɗin nan mai ji ne. Walaisa ba'da bayanin lahi bayanun, abin sani dai bayan bayanin da Allah ya yi, to ba wanda ya isa maka wata bayani kuma. Wani bayani ya zo maka domin ya gamsar da kai, babu shi. Abinda Allah ta'ala ya faɗa in dai bai gamsar da kai ba, to babu wani abu kuma wanda zai gamsar da kai har abada. Li'annahu, domin shi Allah kad asbata hudusal alam, domin ya tabbatar da faruwan duniya gaba ɗayanta. Shi ya farar da ita, sannan kuma za ta ƙare. Duk abin da ke duniyar halittarsa ne. Me zai tabbatar mana da haka? Faɗin Allah maɗaukakin sarki ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci dukkan komi. Tuna menene abin da yake da girma a duniyan nan wadda kai ka sani cikin halittu, ka tuna
idan ka ɗauke shi to ka tuna kuma wani abu ne ya fi ƙanƙanta a cikin halittu, to da wancan ƙaton da wannan ɗan ƙaramin gaba ɗaya halitta ne na Allah. Allah ne ya halicce su, kai ma Allah ne ya halicce ka, kana tsakiya kenan. Yadda kake bautatawa Allah haka wancan ƙaton yake bautatawa Allah, haka wannan ɗan ƙaramin yake bautatawa Allah. Duk wani abu da ka gani suna bautar Allah ne maɗaukakin sarki. Abinda zai tabbatar mana da haka, wani annabi cikin annabawan banu Isra'ila, cinnaka ya cije shi, sai ya ji zafi, sai ya sanya a je a ƙona gidan cinnaku. Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi zuwa gare shi, ya ce me yasa ka je ka ƙona wato rundunoni cikin rundunonin Allah maɗaukakin sarki, alhali babu abin da suka maka, saboda wato mayaƙi guda ɗaya ya zo ya cije ka, me yasa shi ba za ka same shi ka kashe shi ba, za ka je ka ƙona runduna guda. Bayi ne na Allah maɗaukakin sarki. Yadda Allah ta'ala ya halicce ka haka nan ya halicce su, yadda ya halicce ka haka nan ya halicce su. Wa asbata kaunahu wajibal wujudi, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kasancewarsa, wato shi a duniya dai wajibi ne samuwar Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala ya tabbatar da wannan ga faɗinsa, ya ce a fillahi shakkun fatiris samawati wal ardi. Shin wato game da Allah ma kuna shakka ne? Game da Allah ma kuna shakka ne? To ku saurara ku ji, Allah ta'ala shine fadiris samawati wal ardi, shine wadda ya farar da halittan sammai da kasai, bai duba a wurin kowa ba, bai duba a wurin kowa ba. Yanzu kai in za ka yi rumfa sai ka sanya gwafanni hudu, haka ne? Sai ka sanya gwafanni hudu, amma Allah maɗaukakin sarki yana da rumfan da bai da gwafa. Rumfar Allah maɗaukakin sarki babu gwafa. To haka Allah ta'ala ya tabbatar da kayansa. Sannan wa asbata kaunahu qadiman, Allah ya tabbatar mana da kasancewarsa wato shi dawwamamme ne. Tun kafin a halicci komi Allah ta'ala yana nan. Allah ya ce huwal awwalu, Allah shi ne na farko, huwal awwalu shi ne na farko. Wa asbata kaunahu baqiyan, Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa wato shi ne wadda duk duniya za a tafi a kyale shi, kowa zai mutu a bar Allah ta'ala shi kadai, bi qaulihi da faɗinsa wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut. Ka yi tawakkali ga Allah maɗaukakin sarki, rayayyen nan da baya mutuwa, rayayyen nan da baya mutuwa. Yana da kyau mutum ya ɗauki irin waɗannan a zukatansa, a zuciyarsa, ya fahimci cewa Allah maɗaukakin sarki waɗannan duka ayyukansa ne. Sannan wannan yana daga cikin rukunai na imani. Wasbata kaunahu mukhalifan li khalqihi, Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa wato bai yi kama da wani daga cikin halittunsa ba, bi kaulihi da faɗinsa laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu wadda ya kama da Allah maɗaukakin sarki a cikin halittunsa. Ba wani abu wadda ya kama da Allah maɗaukakin sarki a cikin halittunsa. Wa asbata kaunahu ghaniyan, Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa mawadaci ne, bayi bukatan komi a wurin kowa, bi kaulihi da faɗinsa wallahu al-ghaniyyu, Allah maɗaukakin sarki shine mawadaci, baya bukata a wurin kowa daga cikin bayinsa. Wa asbata kaunahu wahidan, Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa shi kadai ne, bi qaulihi da faɗinsa qul huwallahu ahad, qul ka ce
huwallahu shi Allah ahadun shi kadai yake wasbata kaunahu qadiran Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa mai iko ne bi kaulihi da faɗinsa inna Allah ala kulli shay'in qadir lalle Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komi babu wani abu wadda ke da iko akan Allah Allah ta'ala shi ke da iko akan komi wa asbata kaunahu muridan Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa wato shi mai son abinda wato yana yin abin da ya ga dama bi kaulihi fa'alun lima yuridu yana aikata abin da ya ga dama wa asbata kaunahu aliman Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa masanin dukkan komi ne bi kaulihi da faɗinsa inna allaha bi kulli shay'in alim lalle Allah maɗaukakin sarki masani ne ga dukkan komi masani ne ga dukkan komi babu wani abu wadda zai buya wa Allah wasbata kaunahu hayyan Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa rayayye ne bi kaulihi da faɗinsa huwal hayyu lalle Allah shine wadda yake rayayye wasbata kaunahu sami'an basiran Allah ta'ala ya tabbatar da kasancewarsa mai ji ne sannan kuma mai gani ne yana jin bayinsa sannan kuma yana ganin abin da suke aikatawa bi kaulihi faɗinsa asma'u wa ara ina ji kuma ina gani ina jin ku sannan ina ganin ku duk wanda ya ga dama ya yi abin da yake so Allah yana jinsa duk wanda ya ga dama ya aikata abin da ya ga dama Allah yana ganinsa wasbata kaunahu mutakalliman Allah ta'ala ya tabbatar da kansa akan shi mai magana ne bi kaulihi da faɗinsa wa kallama Allahu Musa taklima Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Musa magana wato Allah ta'ala ya masa magana wasbata kaunahu mukhtaran fil fi'li wato fil fi'li wattarki Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kasancewarsa yana iya zaben abin da ya ga dama sannan yana iya barin abin da ya ga dama bi kaulihi da faɗinsa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ubangijinka yana halittan abin da ya ga dama sannan a cikin halittansa yana iya zaben abin da yake so ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su annabta ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su mulki ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su dukiya ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya jarrabe su ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su ilimi ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su wato ƙoƙari na neman ilimi ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su zuciya ta ƙoƙari wurin neman arziki ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su kasala a jikinsu in ban da bacci babu abin da suke bukata wannan duka zaɓe ne na Ubangiji Allah ta'ala ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba su masu ƙoƙari ne na ibada ya zaɓi waɗanda ya ga dama wato ya sanya su in ban da farilla shi kenan ba sa yin komi yanzu ba ka gani cikin masu ibada a cikin masu ibada in ka tara za ka tara kowa abinda Allah ta'ala ya hore masa daban ne wani Allah ya ba shi iko zai iya ya tsaya tun daga yanzu yana nafila tun daga yanzu ba zai zauna ba har gari ya waye ba zai gaji ba wannan zaɓe ne na Allah wani zai iya ya yi nafila ya yi sallama ya yi sallama ya yi sallama ba zai gaji ba wani kuma Allah ya hore masa karatun alkur'ani mai girma ba zai taɓa gajiya ba sai ya wuni tun da safe har yamma ba zai taɓa gajiya ba sannan wani addu'a Allah ta'ala ya hore masa bai taɓa gajiya ba in ya ɗaga hannu ya dinga cewa Allahumma Allahumma in ya ce Allahumma to ba zai maimaita abin da ya faɗa a baya ba haka Allah ya hore masa wani kuma Allah ya haɗa masa duka Allah ya haɗa masa wani ga ilimi sai Allah ta'ala bai bashi ikon
ya sanar ba, ya koyar da mutane, ba zai iya ba. Ba yi da harce, ba yi da abin nan harce na ada'i. Wani kuma Allah ya haɗa masa, ya ba shi ilimin sannan kuma ya ba shi harce na ada'i. Wannan kyauta ce ta Allah. Wani Allah maɗaukakin sarki ya ba shi kyauta na wato ganan abin nan arziki na iyalai, Allah ya ba shi, amma kuma Allah bai ba shi hanyar da zai bi ya gudanar da tafi da iyalansa ba. Sai kaga kamar an fi ƙarfinsa. Wani kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko, yana ɗaga idanu, matarsa kawai in ya kalla, ita ta san menene ake ciki, ta san me yake bukata, ta san menene baya bukata. Wannan kyauta ne na Allah maɗaukakin sarki cikin abin da yake bai bayinsa. Saboda haka ya ku uwa musulmi, Ubangiji ta'ala yana da iko ya halicci bayinsa, shi ya halicci bayinsa, yana da iko ya zaɓa a cikinsu waɗanda ya ga dama. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.